Allah sarki duniya. Yan talaka? Ya, Lahiya an kai hakan ga. wallah da dama. Ah, Wani gida da nake da? Cikin unguwar ga. cikin unguwar ga. Eh, Ah. Wani gida na haka bida. kai. Wallah ba sani ba. Daidai ina an ka ce ma hake. Ni dai kawai an dai turo ni. Amma dai gaskiya ban san gidan da nake da ba. Gidan wa an ka turo ka. Kai, gaskiya na mance. Kuma in faɗa ma kowane gida na haka bida. Kwarai ku. Ta yaya? To, kai ba ka sani ba. A gaskiya na. Kana ji? Ina ji. In ka bi nan, Eh, ka taswa. eh, Sai ka sha kwana. eh, Kana shan kwana sai ka ƙara taswa. eh. Sai ka tsaye sai akwai wata gangara nan sai ka wuce. Kana wuce ka taso. Ka yana haka. Kafin ka kai sai kai taki uku. Sai ka dire. Sai ka dire akwai wani mai ɗan a caɓa nan wurin nan. To ba shi ba shagon da aka gaba gare. Za ka iska wani gida mai icce inda adda gambu. To wannan ba sai ka sha kwana ka tafi. Sai ka yi nisa ka tafi sai ka ƙara dawowa. Kana dawowa kai taki uku. Sai kai tambaya ɗan a caɓa ne faɗa ma ko ina na. Kai, wallah ban sani ba. Hmm? Ban gane ba. Ba gane ba? In wanga kwatance. Wannan. In ka bi na to. Ina ji. Ka yi haka. Eh, Akwai titi na nan da ya haka. eh, Da ka ƙara tasowa. ina ji. Za ka sha kwana. Ka mala. Ni wani kodi zai yau ne. Ni da daren ka heka. Ni da daren ka yau. Gaskiya na. Ka gane ko ba Kana gane ba? iskanci. Na buro ba. Allah ya baka hankuli. Amin. Tsawata. Ka dai gane ko? Kana buro ba.